Hi foodies! Hello, assalamu alaikum wa rahmatullah. Welcome to our haka. I'm back again today. Here's my fried rice, Nigerian fried rice. First of all, there's a mufara, the soya scrambled egg. Soya shimungwashi, same cow butter or margarine, same saka, atukunya, same melting. Yeah, melting. Same cow and numpa boiled rice, the mukasa made tumeric, same soya shi. Soya shi ya soyu sai mu kawo hanta sai mu sa muka yayyanka shi to a desired shape sai muka sa muka jujjuya muka kawo carrot green beans the piece sorry ina mura sai muka sa muka jujjuya shi sosai da kyau sai na kawo wannan scrambled egg din nawa as ina adding ina so soya still kun ga rice amma na ƙara soyuwa na kawo onion shi ma da nai dicing na sa na jujjuya shi sosai kyau sosai ga kanshi na ta tashi sai na kawo spices ina da seasoning ina so nake adding yanzu na sa anga na kawo Asmahan fried rice seasoning na sa na kawo another fried rice seasoning again I'm enjoying it na sa sai na kawo salt na sa din daidai ga kuma seasoning ina na kara sai na dan sa curry kadan daidai sai na kawo thyme na sa sai na hahade shi duka na jujjuya shi saboda yashi shiga ciki spices din nan daidai gashi nan na hade zan sa dan hot water kadan saboda ya dan nuna min da rice din da sauran veggies ina a ciki sai na rufe na zo na bude na jujjuya wow masha Allah kai yayi dadi sosai sosai gashi nan zan yi serving na portion din a plate ina sai na kawo plantain ina na sa sai na kawo pepper chicken ina as usual na So thanks for watching. See you in my next video, inshallah. Thank you. Bye.